الحمد لله رب العالمين، يهدي من يشاء ويدل من يشاء، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، وهو الحكيم العليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، إمام المرسلين وخاتم النبيين وقائد الغر المهنجلين، البشير والنذير، المزمل والمدسر، الشافي والمشفع، الصادق المصدوق، الرؤوف الرحيم، صاحب الحوض المورود، والمكام المحمود، والإسراء والمئراج، سيد ولد آدم ولا فخر، جعلنا على المهجة البيداء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته واكتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، bayan mu mai ubangiji jalla wala godiya muka yi salati da sallama a bisa gafayayyen halitta annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayinsa da sahabbansa da wayanda suka bi shi daga kyawun biyayya har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Yau muka duba hijira ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana da shekara 442 ga watan nan na Safar, yana da kwana 23. Ya dace da shekarar miladiya haifuwa annabi sake nan, yana da 11th October 2020. Babban godiya yana komawa zuwa ga Allah wanda yake ya sake tara mu a wannan rana ba don komi ba, saboda mu ci gaba da bayanin da muka saba yi yau da kullun. Masu sauraron in musulman ta ba wancan sati mun yi karatu cikin wannan littafi al-aqida. Mun karatu muka yi bayani game da tauhidul uluhiyya, muka yi bayanin al-hikma min khalqil jinni wal ins, mun yi bayanin ma'anan tauhidin kadaita Allah da bauta, sannan hikman da yasa Allah ya halici aljannai da mutane, sannan kuma muka yi bayani game da ahamiyatu tauhidul uluhiyya, muhimmancin tauhidul uluhiyya. To, ina ga yau karatun mu zai tashi ne samaratul iman bi tauhidil uluhiyya, samaratul iman bi tauhid al uluhiyya, fa'ida da amfanin da ke cikin mutum yayi imani da tauhidil uluhiyya. Kamin wannan samarat, akwai wani matsala da mutane ke fadawa a ciki, domin yau mutane suna da matsala cikin tauhidul uluhiyya. Za ka samu mai shi yana sallah, yana azumi, yana zakka, ya ma je haji ba ɗaya ba ba biyu ba, ya je umura, amma za ka ga kuma ya wayi gari mushriki ne. Saboda me yasa? Cikin ibadun shi yana tara Allah da wani, mun gane ko? Za ka ga yana rawan ga ibadu duk baki daya, amma in ya tara Allah da wani kace mishi shi mushriki ne, shi ga yana mamaki, yana matukan mamaki, yana ga kaman ya za yi in zama mushriki, nin da nike sallah, nike zakka, nike azumi, naje haji, naje je umra, amma kuma in ji su wani mushriki ne. A kodon su ababa da yake yau zamantakewar mun rena da shi, suke bar mu fita daga cikin musulunci mu koma cikin kafirci, mu zamo mushrikai. Misali ne don a gane, akwai wani ababa muna neman taimako, kamar muka duba wani lokaci ne mutum ya kamata ya nemi gudunmuwa, mutum ya kamata ya nemi agaji, mutum ya nemi taimako, mutum ya nemi arziki, mutum ya nemi lafiya. Mun gane ko? Wurin mutum, wani lokaci zaka nemi agaji, zaka nemi taimako a wurin mutum, wurin halitta, wurin wanda Allah ya halice shi. Shema lumma da suka yi binkice
shi suka fito da wadansu halayya wannan halayyan nan yana da muhimmanci mu gane wayannan halayyan nan bi mana ya dace mutun ya nemi agaji mutun ya nemi taimako mun gane ko cikin sabubba wayan ga sabubban nan cikin zamantakewa mu a turance she mu ce kaman normal ne akwai wadansu ababa normal ne wadansu ababa ba su taka kara sun kariya ba mun gane ko zakai ka nemi taimako cikin wayannan ababan nan amma zaka nemi taimakon nan wurin mutum wannan mutumin nan ya iya yayi wannan taimakon nan zaka nemi taimako wurin mutum wannan mutumin da zaka nemi taimakon nan ya iya mun gane ko in dai ya yayi taimakon nan malumma sun aje sharuta guda uku duk wanda zaka nemi agaji wurin shi zaka nemi taimako wurin shi ya kamata a samu sharuta guda uku sharuta guda uku ga in aka rese su to ka fada cikin shirka kenan na farko zaka nemi taimako wurin mutum zaka nemi agaji wurin mutum ya kamata an yakuna almustagasu bihi hayyan wanda zaka nemi agaji da taimako wurin shin nan ya dace rayayye ne yana nan rayayye ne gashi ne yana nan sannan nabi an yakuna hadiran wanda zaka nemi agaji da taimako wurin shin nan mun gane ko yana nan shi ma mana na farkon nan rayayye ne ko bai mutu ba wanda zaka nemi agaji wurin shin nan hayyan rayayye ne bai mutu ba sannan nabin nan kuma ya dace yana nan gashi na hadiran sannan na uku an yakuna kadiran ya dace ya iya taimakon da zaka nemi wurin shin nan ya iya mun gane ko misali ne don a gane yau kaje kana neman taimako wurin Jibrilu ko Mika'ilu ko Israfilu ko wurin wani annabi mun gane ko ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ko kana neman taimako wurin wani shehu imma Barhama ko Jallo ko wurin wani aljanni ya rauka ya ilu kana neman taimako wurin wayanga ababa dubbaki daya wayanga ababan da muka lissafan ga duka ababan halitta ne to kana neman taimako wurin su ya kamata a samu sharuta guda uku nan taimakon da zaka nemi wurin wayan ga da muka lissafan nan duka ya dace wanda zaka nemi taimako wurin shin nan bai mutu ba ko sannan kuma rayayye ne bai mutu ba rayayye ne yana nan sannan kuma ya iya taimake ka yanzu misali mutum ne yana cikin kabari ko wani shehu ne yana cikin kabari ko Jallo ko Barhama mun gane ko yana cikin kabari she kaje ginnin kabarin nan kaje kana neman ya baka lafiya ko ya baka arziki to yanzu lafiya da arzikin da kake nema wurin wanda ke cikin kabarin nan ya iya ya taimake ka ya iya baka arzikin in dai mai iyawa inda ka fadi kenan inda ka kuskure kenan inda ka zama mushriki kenan saboda me yasa kaje kana neman taimako inda mai shin nan bai iya taimaka maka yana cikin kabari ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau kaje Saudiya kaje Makka mun gane ko kaje Madina wurin kabarin manzon Allah kaje kana neman manzon Allah ya baka lafiya ya baka arziki ka zama mushriki ka zama mushriki ko saboda me yasa manzon Allah ya mutu manzon Allah ba shi nan kuma manzon Allah bai iya taimaka maka cikin halin da yake cikin nan ko ba haka nan ba balle ma wanda yake ba manzo bane wani mahaluki ne daban to yau in ka duba iskan da ke hurawan ga inda mutane suke neman biyan bukata kenan kaga mutum ya tashi ya je neman taimako ya je neman dogara wurin wanda mai bai iya ya taimake shi kai dai duba misali duba kisan annabi Musa ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه النبي موسى كيسنش معروف لوكاتين ده النبي موسى اكي نيمان شي اكاشي شي ينا لبي لبي اتكين مصر ينا لبي لبي شي كينا شيزي چكرو غا متومين شي متومين النبي موسى ده متومين فرعون سنا فدا mun gane ko suna fada to da suke fadan nan sheshi mutumin annabi Musa mun gane ko cikin banu Isra'il mutumin annabi Musa ya nemi taimako ya nemi agaji
wurin wa wurin annabi Musa shine Allah jalla wa ala ya muna bayani yace fastagathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduhi ko mana shi mutumin annabi Musa nan mun gane ko mutumin banu isra'ila ya nemi agaji ya nemi taimako wurin annabi Musa to bar mu duba sharuta guda uku ga annabi Musa ya qualify duka eh zamu ga kaman ya qualify duka domin in muka duba wannan mutum ya nemi taimako ne wurin annabi Musa bai mutu ba ko ba haka nan ba annabi Musa na nan annabi Musa na nan ya gan annabi Musa sannan annabi Musa ya iya kuma ya taimake shi ko ya iya taimake shi to saboda shi ya nemi wannan taimakon nan haka nan kuma kai kuma duk wani taimako duk wani bukata ya kamata ka kawo wanga sharuta guda uku in dai ka fail dai daga ciki to automatically ka je ka fada cikin mushrikai kenan Allah kiyaye mu wannan shine tunasar wanda muke son mu yi jama'a bato Allah da kake yin nan fadin ka la ilaha illallah da kake yin nan akwai wadansu sharuta ka kauce da wayannan sharutan nan yau zamu yi bayani shi gurgudun hali mun gane ko saboda shi mu taya mu ji karatun mu na yau malumman nan suka ce muna samaratul iman bi tauhidul uluhiyya amfani da fa'ida dake cikin kai imani da tauhidul me uluhiyya amfanin dake ciki mu je mu ji malumman suka ce lil iman bi tauhidul uluhiyya samaratun jalila minha imani da tauhidin kadaita Allah da bauta yana da amfani da yawa daga cikin amfanin nan al-awwal na farko anna tauhid al-uluhiyya sababun li ismat al-amwal wad-dima kama kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yash'aru an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah kaga sharati nan me kenan na farko kenan sharati na farko kamar yadda malumman akida suka ajiye muna suka ce anna tauhid al-uluhiyya cewa lalle tauhidin kadaita Allah da bauta sababun li ismat al-amwal wad-dima sababi ne na ya kiyaye me kudinka sababi ne na me ya kiyaye jininka in mutum bana manan magana in mutum yayi imani da tauhidin uluhiyya to jinin shi da kudin shi ya escape mun gane ko kudin shi da jinin shi ya kubuta baka yi ka yake shi baka yi mai ka taba shi saboda ya zama mai mumini ne wannan lokacin da ya zama musulmi saboda shi in muka duba yakin da manzon Allah ya yi da mushrikai da kafirai da yahudawa da nasara duk baki daya saboda ba su yi imani da tauhidul me uluhiyya bane kuma duk wanda bai yi imani da tauhidul uluhiyya ba kudin shi da jinin shi ya halatta saboda shi kama kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanga magana ba kai sai muka fadi wannan magana ba kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace umirtu an uqatila an-nasa an hore ni ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yaki mutane wal lokaci zan bar yakin mutane hatta yashhadu an la ilaha illa Allah har shede sun sheda babu abin bautatawa da gaskiya sama da kasa shede Allah wa anna muhammadar rasulullah cewa kuma annabi muhammad manzon Allah ne mana in mutane suka sheda babu abin bautatawa da gaskiya she Allah annabi muhammad manzon Allah ne to lokacin nan ne ban yakin su lokacin nan kudin su da jinin su ya kubuta mun gane ko lokacin nan ba a yakin su saboda shi in ka duba to yanzu abinda zamu fadi ne shine in mutum yayi imani da wanga abu da yayi imani da wanga abu musulmi ne she ka zo ka yake shi menene hukuncin ka malumma sun yi bayani gurgudun hali ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace izal takal muslimani bi sayfayhima fal katil wal maqtul finnar ko sabai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hazal katil fama balul maqtul
shi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace innahu kana harisun ala qatli sahibihi ko manzo allah sallallahu alaihi wasallam yace idan musulmai biyu suka gamu mun gane ko suka yi yaki suka yi fada da juna musulmai biyu suka yi yaki suka yi fada da juna suka kashe juna manzo allah yace wanda yayi kisan da wanda aka kashe duka finnar za su shiga wuta she wanga magana ya ba sa abai mamaki yayi masa abai mamaki sabai suka ce ah manzo allah hazal katil wannan shi yayi kisa shi ya kashe wani shi ya kashe domin wanda ya kashe wani shike da me su a fahimtar su suna ga wanda yayi kisa shine mugun mutum ko ba haka nan ba she suka ce manzo allah wanda aka kashe shi menene shi shani shi ai shi bai komi bai suka tambaye annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam she manzo allah yace innahu kana harisan ala katli sahibi ai shi ma yana kudai yana kudai ya kashe mai dan uwan shi bai samu ya kashe dan uwan shi bane aka kashe shi saboda shi fal katil wal maqtul fi nar wanda yake san da wanda aka kashe duka cikin wuta ne kaga musulmai biyu kenan ko suka yi yaki saboda shi duk wanda yayi imani da kalmatu tauhid kalmatul aqida bai dace ka zo misali a doke shi ahlus sunna yesu yesun su sun kasu kashi biyu kashi na farko azzalimai ne suna zalunci mun gane ko suna keta suna cucan sauran musulmai mun gane ko she sauran bangare na biyu na ahlus sunna suka tashi saboda me su yake su su bar su dawo cikin zalincin nan mun gane ko she aka samu masala she akai kisa wurin to kaga wannan kisa da za a samu cikin wannan sahu mun gane ko kashi na farko kashi na azzalibai kashi na biyu adilai mana cikin adilan nan she aka samu an kashe wani ciki to wanda aka kashe cikin adilan nan shi wannan kisan nan zai zama shahidi ya je me ya hana barna ne mun gane shi ba sa cikin me cikin abin nan kafirai bai mutuwan kafirai ba yayi mutuwan me shuhada saboda Allah jalla wa ala yace wa in ta'ifatan min almu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma ko ubangiji jalla wa ala yace in jama'a biyu na musulmai mun gane ko suka yi yaki da juna ai sulhu tsakanin su fa aslihu bainahuma sai Allah jalla wa ala yace fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra in dayan wanga bangare suka ketare iyaka da zalunci da keta akan bangare na biyun nan mun gane suka ketare iyaka akan bangare na biyun nan Allah jalla wa ala fakatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah wanda tayi zalunci ta ketare iyakan nan ayake ta ai musulmai ne Allah ya ce ayake ta ba za a kyale ku bane za a ayake ku ne fakatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrida za a yake su ne wanda suka yi zalunci suka ketare iyakan nan a yake su har su dawo zuwa ga al'amarin Allah zuwa ga hukuncin Allah za a yake su ne mun gane ko to kaga wanga jama'a biyu kenan amma me yasa aka samu a yake su saboda me an samu zalunci wani jama'a na farko ta ketare iyaka akan jama'a na biyu to kaga wurin yakin mun gane shi aka kashe su adilan nan shi aka kashe guda ciki wanda aka kashe ciki duka ya zama shahidi ne wade Allah sa mu gane wannan shine bayanin da ubangiji jalla wala yayi sannan na biyu cikin amfani imani da tauhidul uluhiyya shine asani malumman suka ce muna annabihi tahsilu sa'ada wal amn fi dunya wal fi dunya wal akhirah na'am kama kala azza wa jalla allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ubangiji jalla wala yace kaman da malumu suka yi bayani suka ce nabi annabihi tahsilus sa'ada wal amn imani da tauhidul uluhiyya kai imani da shi ka sakankance da shi yana barka samu dadin kai duniya da lahira mana dadin kan duniya da lahira yana cikin imani da tauhidul uluhiyya ne in ka fail cikin imani da tauhidul uluhiyya kai hasaran duniya da lahira hasara duniya wal akhira kuma abinda zai bar mai ka fail ne wani abu ne kankani kai kana yin shi yau da kullun amma baka sani ba
kana wasanni da shi kamar da yau mutane da yawa ke fadawa ciki dadin kan duniya da lahira yana cikin imani da tauhidul uluhiyya ne kamar yanda ubangiji jalla wala ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulm ubangiji jalla wala ya ce wa'anda suka yi imani basu cudanya imanin su nan ba in ana bayani irin wanga aya shekka ta duban zamanin da kake ciki in mutane sun tabbatar da wanga aya mun gane ko suna aiki da shi to suna da aminci sun shiriya duniyan domin Allah jalla wa ala ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulm wanda suka yi imani basu cudanya imanin su nan da zalunci ba she sabe suna kama in dai zalunci dai ne cikin sabe yayi wuya a samu wanda mai zai kubuta ko sama shi suka tambaye mu suka abin ya basu soro da abin ya basu soro she annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace musu laysa kama tazunnun ba kaman yanda kuke zaton nan bane mun gane ko ba kaman yanda kuke zato bane innama huwa kama kala luqman li ibnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim kaga she manzon Allah ya musu bayanin manan zulm dake cikin wannan aya manzon Allah ya ce ba kaman yanda kuke zato ba wa innama kawai abinda ake nufi da azzulm cikin wannan aya shine kaman yanda luqmanul hakim ya fadi madiyan shi yace ya bunayya ya kai dan dana la tushrik billah kar kai wasa ka tara Allah da wani kar ka tara Allah da wani inna shirka da zulmun azim domin kaga tara Allah da wani zalunci ne babba kaga azzulmu huna mana we ashirk shirka ake nufi da shi saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan bayani saboda shi malumun su kuma suka ce muna wal muradu bi zulmu huna suka ce ashirk mana abinda ake nufi da zalunci cikin wannan aya shine me shirka saboda shi kaman bayanin da muka yi da farko duk wanda rayuwanka akwai tara Allah da wani ciki kana neman taimako kana neman lafiya kana neman arziki wurin wanda bai iya ya taimaka maka bai iyawa kana neman taimako kana neman lafiya wurin mamaci wurin wanda yake ba shi nan mun gane ko ka zama mushriki yau ka zo kana neman taimako kana neman lafiya kana neman arziki wurin barhama barhama kuma ya mutu ba shi nan kuma bai iya ma ya taimake ka bai iya ya baka lafiya lafiya wa ke ba da lafiya Allah ke ba da lafiya ashe wa'anda suke yawo a wurin pastors musulman da suke yawo wurin pastors mun gane ko suke neman arziki suke neman biyan bukata mun gane ko ashe mushrikai ne ko su duka mushrikai ne ashe wa'anda suke neman lafiya suke neman arziki su je wurin wani matsafi in ma tudu ko zugu mun gane ko su je neman lafiya wurin nan ashe mushrikai ne ubangiji jalla wala ya ce muna wama yu'minu aktsaruhum billahi illa wahum kulluna bayanin wannan aya ina fadi nace ubangiji jalla wala ya ce mafiya yawancin mutane ba su yin imani da Allah ba ka samun su sun yi imani da Allah sai dai ka same su menene mushrikai ne kamar da muka fadi yau duniyar musulmai inda zaka taya duka duniyar musulmai inda garin da zaka shiga duka the whole world garin da zaka shiga duka zaka samu masu kadaita Allah da bauta masu bautata ma Allah gaskiyan bauta zaka same 20% ne out of 100% zaka samu 80% nan duka wallahi tara Allah da wani suke yi amma kuma ba su damu ba saboda jahilci za mu yi bayanin shi to mu je na uku cikin dalilai cikin dalilan amfanin imani da tauhidul uluhiyya as-salis malumun suka ce muna na uku annahu sababun lidkhulil janna kama fi hadis abi zar radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala ma min abdin kala la ilaha illa allah thumma mata ala dhalika illa dakhala al janna
na uku suka ce muna yanda sha'annahu yanda sha'ani yake sababun lidhulul janna imani da tauhidul uluhiyya tauhidin kada ya ta Allah da bauta sababi ne ka shiga aljanna kai imani da shi sababin shiga aljanna ne ba shakka ciki kamar yadda yazo cikin hadisin Abu Zar Allah kara mishi yadda ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace manzo Allah yace ma min abdin babu wani bawa kala la ilaha illallah wannan bawan nan yace la ilaha illallah babu abin bautatawa da gaskiya sai dai Allah wannan bawan nan da ya fadi wanga kalima thumma mata ala zalika sannan ya mutu akan wannan kalima ya mutu akan wannan kalima illa dakhala aljanna sai dai ya shiga aljanna kaga wanga hadisi ba kaka taba zato kaman sauki ne ba wai just like that kawai kace la ilaha illallah kana zakir kana zikiri ba a yana da sharuta yana da dokoki fadin la ilaha illallah yana da dokoki yana da sharuta in sharatin nan ba same shi ba la ilaha illallah nan bai da amfani amma kaga nan inda muke yi mutane bayani kenan she kaga suna ga kaman me inda ina ailala ina ni dan zakiru ne ina zikiri sosai ya zan zama mushriki a wannan kalimar nan yana da sharati ba haka kai sai kawai in kana fadin shi shikenan ka qualify ba fadin la ilaha illallah kawai baka yi imani da shi ba baka yi imani da sharutan shi ba baka tabbatar da sharutan shi ba baka practice sharutan nan ba ba da kai ake ba ba da kai yake ba saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace in mutum ya fadi wannan kalima da sharutan shi da ka'idodin shi da dokokin shi ya mutu akan haka zai shiga aljanna ne amma kai yanzu kana hailala an same ka ka je wurin boka la ilaha illallah ne yayi aiki bai yi aiki ba kana fadin la ilaha illallah an same ki ko an same ka ka je wurin pastor la ilaha illallah yayi aiki ka fari so dubu ka fail ka fail kana fadin la ilaha illallah kana neman taimako wurin wanda ya mutu kana neman lafiya wurin wanda ya mutu ba shi nan ka fail ba wai ka fadin la ilaha illallah ba kai aiki da manan shi ba ba shi ba aiki da manan shi yana tafe zamu zo mu yi bayanin sharutan shi mu te gaba arabe na hudu anna tauhida sababun limaghfirati dhunub kama fi hadis Anas radiyallahu anhu kala samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kala Allah ta'ala ya ibn adam law ataitani bi qurabil ardi khataya law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma lakitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira hadithun jamil na hudu malumu suka ce muna anna tauhida cewa lalle tauhidi imani da tauhidin rububiyya aiki da tauhidin rububiyya sababun limaghfirati dhunub sababi ne na a gafarta maka laifufukanka duka in dai ba tare Allah da wani ciki sababi ne a gafarta maka laifufukanka duka kamar yadda yazo cikin hadisin Anas Allah kara mishi yadda yace Anas yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kala Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya ce wannan hadisin qudsi ne ba alqur'ani bane magana ne na Allah mun gane ko irin wannan magana na Allah nan ana ce mishi hadisin qudsi ko magana ne na Allah amma ba alqur'ani ba saboda in kaje cikin qur'ani baka samu wanga nassi haka Allah jalla wala ya ce ya ibn adam ya kai dan adam law ataitani bi qurabil ardi hataya da ce zaka zo mini da kusa cike da kasa na kurakurai na laifufuka na zunubai bawa ya je wurin Allah ya koma zuwa ga Allah laifufukan shi ya kusa cika da kasa duka ya kusa cika da whole world bi qurabil ardi hataya mun gane ko Allah jalla wala ce thumma lakitani la tushrik bi shay'a sannan ka gamu da ni kai ba wannan ka gamu da ni kana da zunubai ne amma baka da tara Allah da wani
ka gamu da ni baka tara ni da wani ba amma kana da laifuka dewa kana da zunubai dewa amma baka da shirka baka da tara Allah da wani akusan laifuka kashi biyu ne ko muna da zunubai muna da kuma me shirka zunubai na shirka mun gane ko suna nan sannan zunubai kuma wanda yake ba shirka bane suna nan su ne me kaba'irul zunub muna da kaba'irul zunub saga'irul zunub sannan muna da kuma me shirka wayan ga duka kowan ciki da aikin shi kowan cikin ma da laifin shi saboda shi Allah jalla wala ce ka zo wuri shi mun gane ko Allah ya gamu da kai ka zo da laifuka ka zo da zunubi amma laifukan ka da zunubin nan ba tara Allah da wani ciki Allah jalla wala ya ce la ataituka bi qurabiha magfira ni kuma da na zo maka da kusa cike da kasa na gafara mana da na gafarta maka tunda zunubai ne mun gane ko ba tara Allah da wani ciki da na gafarta maka duka kaga nan aqidan ahlus sunna wal jamaa saboda shi in mutun ya mutu da kaba'irul zunub aqidat ahlus sunna wal jamaa bamu da shishigi bamu mai shishigi mai shin nan yana tatama shi'atullah mai shin nan yana karkashin me ta goma shin Allah in sha'a azaba wa in sha'a ghafara lah kaba'irul zunub kenan da saga'irul zunub in ka gamu da Allah da shi in Allah na so ya yafe maka in yana so ya maka me gafara to yanzu ni na so kaba'irul zunub kage da shi shi yanzu wannan cewa ka shiga wuta ka shiga wuta ai nayi karban ba ni ko nayi shishigi cikin tagomashin Allah saboda waye ga yamini me shin nan wuta zai shiga waye ga yamini me shin nan aljanna zai shiga ban da sani gaibu ne gare ni amma yau cikin da'awa akwai su akidun da aka same su mun gane ko kaman su istikama su mutazila in mutun ya mutu da kaba'irul zunub wal wuri zai nema koman shi wuta wa ba ku wannan ilimin nan laifin da zaka yi ka buga kirji ka ce mai shin nan wuta ne mun gane ko shine shirka Allah jalla wa ala yace mai la in ashrakta la yabatanna amaluka wala takunanna min al khasirin in ka tara Allah da wani aikin ka duka ya bata sallolinka zakkanka hajimin azuminka umuranka hajjinka mun gane ko sadukanka duka ya bata zaka wayi gari kuma daga cikin masu hasara in ka tara Allah da wani aikin ka duka na bata wani amma yau mutane ba su doke shi da muhimmanci ba suna fadawa ciki yau da kullun suna fadawa ciki amma ba su damu ba da garin ga ba ubadul kubur bash amma yanzu akwai ubadul kubur da garin ga gana gaba da ba masu bautan kabari amma yanzu akwai masu bautan kabari ya je kabari yana neman me arziki yana neman lafiya yana neman wani amfani yana neman a tunkude mishi wani sharri abubuwan ga duka shirka ne bauta kuma ne kana bautan me shi ne to wannan yanzu yana faruwa ko bai faruwa yana faruwa to wannan shine na hudu muje na biyar alhamis anna tauhida sababun lil najat minan nar kama fi hadis itban radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala fa inna allah harrama ala nar man kana la ilaha illa allah yabtagi bizalika wajh allah kaga di ko hadisi ma'anan shi ba wai kai sai kawai she ka doke shi haka nan a yana da ka'ida da sharuta maluma suka ce muna anna tauhida cewa tauhidi sababun lin najat sababi ne na sira sababi ne na sira siran me kasira daga barin me sababun lin najat minan nar kasira daga wuta mun gane ko kamar yanda yazo cikin hadisin itban Allah ya kara mishi yadda itban ke bada labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa inna allaha lalle Allah harrama ala nar ya haramta jiki akan wuta Allah ya haramta jiki da wuta wani irin jiki jikin da yace me jikin da yace man kana la ilaha illa allah jikin da ya fadi la ilaha illa allah babu abin bautatawa da gaskiya sama da kasa shede Allah
yabtagi bizalika wajha Allah ya fadi wannan kuma kalimar nan ne bi ikhlas bi kamil al ikhlas ya fadi shine da ikhlasi da yaddan Allah nufin shi yaddan Allah ya fadi shi ba shakka ciki mun gane ko ba riya ciki wa inma ya fadi shine da ikhlasi mun gane ko neman yaddan Allah da ikhlasi ya fadi shi to wanda ya mutu akan wanga hali Allah jalla wa ala zai bari yasira daga barin wuta zuwa ga mai aljanna as-sadis wal akhir nashi da karshe shine at-taharrur min al-khurafat wat-ta'alluq bil mahlukin nashi da cikin amfani imani da tauhidir uluhiyya tauhidin kadaita Allah da bauta amfani shi nashi da shine mutum zai samu kubuta at-taharrur shine at-takhallus mutum zai kubuta in kai imani da tauhidul uluhiyya sosai ya shige ka sosai ka kubuta daga khurafat khurafat shine me kariya iri iri shine kaman su gatanan gatanan zaka kubuta daga he hausan shi sosai shine tasunniya zaka kubuta daga tasunniya zaka kubuta daga me gatanan gatanan ka zo wani tasunniyan da ake yi duka kai ba kai imani da shi ba ai ka san akwai wasu abubuwa waran su maganganu duka an fi fixin su ne wo an zamna ne aka shirya kamar misali in ka duba da gatanan gata da me da wanga khurafat wanga kariya dubaki da ya shi zai barka kubuta ba kai yadda da me wani yazo ya ce kamar me an zo an ba manzon Allah wani abu mun gane ko an ba manzon Allah manzon Allah ya ba wani wani abu cikin mafaliki wa'anga duka khurafat ne irin daga cikin khurafat kamar yadda pastor suke yi kaga yana yi yana wani hakan ga yana wani haka yace Allah yayi magana da shi minin ya mai aka sa suna ko ai suna fadi ko irin wayannan maganganun sun nan duka khurafat ne amma kaga jama'an da ke zaune kusa da wurin sun yadda ko ba su yadda ba sun yadda haka nan kuma ne daga cikin musulmai mu kuma akwai wasu abubuwan nan common sense ma na gwadawa kariya ne amma mutum saboda sabar jahilci jahilci ya gaga me da wauta shega me shine ya yadda kamar misali daga cikin khurafat shega ji an ba mu labari an ce wo shehu ran tashi kiyama yana da wani riga ya sa mutane 70 nan ya sa su 70 nan ko ya je ya sa su aljanna ya komo wanga duka khurafat ne khurafat mun gane ko ta sunniya ne ba gaskiya bane to me zai sa kai imani da wa'in ga baba shine baka zo ka karantu ka san manan imani da tauhidul uluhiyya ba shega ka wayi gari kana yawo wayannan wurare ne ka yadda da shi amma in imani da tauhidul uluhiyya ya shiga cikin jikinka baka yadda da wa'in ga kariya mun gane ko wata'alluq bil makhluqin sannan ko baka rataya da mutane baka zuwa ka rataya da mutane ka samu rayuwanka duka kai ka rataya ga Allah ne mun gane ko kana neman lafiya wurin Allah zaka kana neman biyan bukata wurin Allah zaka kana neman arziki wurin Allah zaka huskanci mun gane ko wayan ga duka baka zuwa kana neman shi wurin mutum wanda yake me ba shi nan mun gane ko ya mutu kuma me bai iya ya taimake ka ka je kana neman wayannan ababen nan wurin shi Allah sa mu gane sannan maluma suka ce mana kalimatu tauhid la ilaha illallah wa shurutuha suka ce ma'anan kalimatu tauhid kalima na tauhid ma'anan kalima na tauhid menene kalimar tauhid shine la ilaha illallah bimana ma'anan la ilaha illallah babu abin bautatawa da gaskiya shi Allah ma'anan shi wa shurutuha da sharutanta nayi bayani nace wadansu suna ga kaman ni ina cikin masu zakiru ina zikiri sosai ya zan zo in wayi gari kuma in zama mushriki ina aidada so dubu ya zan zo in wayi gari in zama mushriki to ka ji bayani abin da yasa zaka zama mushriki saboda wannan kalmar la ilaha illallah nan yana da sharuta
sharatin nan in bai cika ba kalman nan kuma bai samu shiga in bai cika ba kalman bai samu shiga mun gane ko misali don a gane sallah yana da sharuta ko bai da sharuta yana da sharuta sharutan sallah muna da shurutus salat muna da arkanus salat sharutan sallah yana cikin wajen sallah ne she an same su sannan ai sallah amma arkanus salat su suna cikin sallan ne suna cikin sallah ne to bari mu buga misali da sharutan sallah kaga sharutan sallah wajen sallah suke she an same su guda tara sannan kai kai sallah in ba samu guda ciki ba sallah ta baci sallah ta gurbace saboda shi kai ka samu meshin nan sharutan sallah guda taran nan kana ka samu ya fail ciki amma kana ka samu yana sallah yana sallah sallan shi ya samu shiga eh bai samu shiga ba kai aikin banza eh eh sharutan sallah shine a samu kamin mutun yayi sallah she an samu musulunci mun gane ko shi an samu musulunci a samu ankali kana da ankali al-aql al-aql mun gane ko saboda musuluncin nan ubangiji jalla wala yayi bayani yace ma kana lil mushrikin an yamuru masajidal lahi shahidina ala anfusihim bil kufur ko baka nan ba mushriki duk wani ibadan da zai yi duka over da bani bai da wani amfani mun gane ko saboda ba musulmi bane eh karshen ayan Allah jalla wala yace sunnan wa fi narihum khalidun ko yace aikin su duka ya bata su kuma za su shiga me wuta saboda ba musulmai bane amma suna nan suna aikin alheri suna aikin alherai da yawa amma da yake ba musulman nan ba ranar tashin kiyama Allah yace wa fi narihum khalidun ranar tashin kiyama cikin wuta za su dawwama na biyu ankali in mutum bai da ankali in yayi sallah sallan ya samu shiga bai samu shiga ba saboda muka duba sharatin sallah al-aql hadisi yazo rufi al-kalam an sallah sako an dauka al-kalami al-kalami bai aiki akan mutane guda uku an-na'im hatta yastayqiz ko wal majnun hatta yufiq was saghir hatta yablugh ko eh wanda mahaukaci al-kalami bai aiki kan shi saboda shi kowa yayi sallah sallan bai samu shiga ba ka gane haka nan kuma at-tamyiz at-tamyiz shine balaga mun gane in mutum bai balaga ba yana sallah sallan bai samu shiga ba saboda ya zo cikin hadisi manzo Allah ce marru abna'akum lis-salati lis-sab'in wadrubum 'alayha li-ashrin wa farriqu bainahum fil madaj to she bai kai shekara bakwai ba mun gane ko sallan shi bai samu shiga ba amma yaya yayi sallah amma ba zana mishi komi ko to muje raful hadas mana mutum ba kari tare da shi ba hadas tare da shi mun gane raful hadasin nan shine kai kai sallah ba da alwala ba eh amma kai ka samu wani yayi in ya jiga wani yayi in ya jiga sosai shi je yana sallah bai alwala ba bai kuma taimama ba ko she mu ce kaman a mai sallah ne masallaci ne yana sallah a yana sallah yayi sallan banza saboda sallan nan ba alwala ciki ba sarki ciki ko haka nan kuma ne a samu me izalatul najasa ba najasa tare da kai wasiyabaka ye fatahir ya bani adama huzuzinatu inda kullu masjid mun gane ko a samu ka guzar da najasa sannan satrul aura ka suje al'auran ka yanzu no misali she ka zo kawai za ka yi sallah saboda wai kana son ya kai maka try ka gani yayi ko bai yi she ka je ka yi sallah huntu ko ka sa nika kawai ka je ka saya kai sallah kana da sallah baka da sallah ba samu satrul aura ba sannan kuma a samu duhulul waqt ka je ka ce lokacin sallah azafar bai kai ba she ka je ka yi sallah mun gane ko kana da sallah baka da sallah inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta lokacin sallah she ya kai sannan ake yi ka je kai lokacin shi bai kai ba kaman ba kai bane ba shi ne sam sannan na takwas istiqbalul qibla ga alqibla nan za ka yi sallah she ka duba nan ko ka duba nan ko ka duba nan alhalin ka san ga alqibla sallan ya samu shiga bai samu shiga ba sannan na karshe shine an niyya a samu niyya mun gane
kenan in muka duba sharutan sallah in ba same su ba sallan nan bai samu shiga ba hakanan kalman akida kalman tauhidi la ilaha illallah in ba samu sharutan nan ba mun gane ko kalman nan ba shi ba shi ya kamata malum masu tashi su yi bayani kan wanga nukta mun gane ko saboda mafiya yawancin mutane sun jahilci wanga nukta wannan bigire mafiya yawancin mutane sun jahilce shi suna ga kaman kawai in dai kana hailala ka zama zakiru shikenan ka qualify ah yana da kaida yana da sharuta sharutan nan in ba samu su ba to wallahi kalman nan bai samu shiga ba to wannan sharutan nan shine zamu zo mu yi bayanin shi daya bayan daya mu je ma'ana shi kalman tauhidin nan ma'ananta bima'ana ma'ana kalimatu la ilaha illallah ma'anan kalman la ilaha illallah babu abin bauta da gaskiya shi Allah ma'anan shi shine la ma'buda bihaqqin illallah ko babu abin bautatawa da gaskiya shi dai Allah kai nafi wal isbat ko ka kore duk ababan da ake bauta koma bayan Allah duk abin da ake bauta koma bayan Allah ka kore shi ka damra shi ka zo ka tabbatar da me na Allah kawai kace illallah shi dai Allah to shi zai zo yi maka bayani daya bayan daya yace fal ilah mana abin bauta huwa al-ma'luhu al-ma'bud shine abin bauta al-ma'luhu huwa al-ma'bud al-ma'bud huwa al-ma'luhu mun gane abin bautan nan shine abin bauta al-muta abin bauta abin bi allazi ta'allahu al-qulub wanda zuciya ke bautan shi abin bauta abin bi kamar misali ubangiji jalla wala abin bauta ne abin bi zuciya na bautan shi mun gane ko ta'allahu al-qulub mahabbatan zuciya na bautan shi saboda soyayya in ka duba mu'minai gaskiyan mu'minai ana son Allah sosai muna son Allah sosai muna son mahabbatan wa ijlalan da girmamawa muna girmama Allah sosai wa khaufan muna tsoron Allah sosai wa ta'ziman muna kuma kabbaba Allah muna girmama shi sosai wa zullan muna dobale ga Allah muna karkan da kanmu da Allah muna kaskantar da kanmu ga Allah wa raja'an muna kuma kaunan Allah muna kaunan Allah wa tawakkulan muna kuma dogara kan Allah wayan ga ababa duka Allah ake yi ma wayan ga ababa she ko kwashi wayan ga ababa duka kaje kana yi ma abin halitta abin halitta kaje kana yi mo ka kwashi wayan ga duka kana yi ma abin halitta wayan ga ababa duk baki daya ka zama mushriki ka kauce saboda shi muka ce wannan nukta yana da muhimmanci sosai ubangiji jalla wala shi ake yi ma wayanga ababan da muka jero nan rukunuha shi kalman tauhidin nan yana da rukuni yace rukuninta she malumu suka ce laha rukunani tana da rukuni guda biyu tana da rukuni guda biyu al-awwal an-nafi as-sani al-ithbat na farko shine an-nafi ka kore kana kore ababan bauta koma bayan Allah duka ka kore kai nafi ka kore duk ababan da ake bauta koma bayan Allah sannan asani kai al-ithbat ka tabbatar da Allah mana kalman kalman tauhidi kalman la ilaha illallah duk inda ba samu rukuni guda biyu gaba an samu failure ya kamata in kai mai zakiru ne kai mai ailala ne ya kamata wanga kalma a samu abu biyu in ka fadi yana aiki a samu ka kore duk abin da ake bauta koma bayan Allah ka kore duka ka tabbatar da Allah kawai wanda yayi wanga abu kuma bai zuwa yana neman arziki yana neman lafiya wurin barhama ko wurin jallo ko wurin jibril ko wurin mika'il ko wurin israfil bai zuwa yana nema ka fari la ilaha illallah kaje kana neman bukata wurin wa'anga da muka lissafan gaba ka fail da aljannai kaje kana neman arziki kana neman biyan bukata wurin wa'anga mutane ka fail ya kamata a samu annafi wal isbat she yace maka zai maka bayanin ma'anan annafin ne yace fa
yace kaga la ilaha babu abin bauta yace nafil ilahiyya amma si wallah ta'ala min jami'il mahlukat mana ka kore abin bauta kuma bayan Allah madogin sarki ka kore duk abin bauta kuma bayan ka kore duka daga dukkan ababan halitta ka kore duka mana la ilaha kenan wa illa Allah she dai Allah nan manan shine ne isbat ilahiyya wal ibadatu lillahi wahdahu duna siwahu illa Allah manan shine isbatul ilahiyya ka tabbatar da abin bauta ka tabbatar da ibada lillahi ga Allah kawai wahdahu shi kade duna siwahu kuma bayan wani Allah mun gane ko wanda ya tabbatar da wanga kuma baka same shi wurin pasta ko wurin wani masafi yana neman kuma biyan bukata duk wanda ke fadin wanga kalma ka same shi wurin pasta wurin me masafi ko damboka ka same shi wuraren ga automatically ya fail ya wayi gari daga cikin me mushrikai saboda ya te ya je nemi abu wurin wanda bai iya bashi wannan abin nan mun gane ko she dai Allah abin ya fi karfin me shi ya je ya nemi wurin me shi ina ga lokaci yayi hali mun da sa'aya nan ga kadan da muka fadi Allah sa mu ji mu yi aiki da shi she kuma an Allah ya kai mu sabon sati zamu zo mu yi bayani wannan sharutan la ilaha illallah nan mun gane ko sharutan nan in sharutan nan bai tabbata ba la ilaha illallah nan bai samu shiga haza billahi tawfiq na'am yace fal ila kaga abin bauta fal ila na huwa al ma'lu al ma'lu huwa al ma'bud al ma'bud huwa al ma'lu kaga ni ko mana shine she ka ce huwa al ma'lu al ma'bud shine abin bauta al muta abin bi kaman Allah kenan shine abin bauta abin bi allazi ta'allahu al qulub wanda zuciya ke bautan shi kaga ni ko mahabbatan zuciya ke son shi ka gane ko wa ijlalan suke girmama shi wa haufan suke tsoron shi wa ta'ziman suke girmama shi wa zullan suke kankar da kansu saboda Allah wa raja'an suke kuma kaunan Allah wa tawakkulan suke kuma dogaro ga Allah ka gane ko wayan ga qualities ga duka na Allah ne in ka kwashe shi ka ba wani makhluki kafin na'am subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk